Babu kasuwa. Kasuwa ta lalace. Sai ka fito tun safe. Ba za ka ko sisi ba. Gashi suga na siya. Wai na fara siya saboda idan na samu kuɗi sai koko. Na kokon ma babu. Ni fa na gaji da cin kilishi. Kullum sai ka ci cin kilishi. Na. Allah ka kwastoma kowane iri ne. What? A'a, mutumin. Barka da zuwa. Lafiya ya kasuwa? Alhamdulillah. Kwana biyu baka ganni ba ko? Ban ganka ba an ce ka je Abuja ko? Wala bana gari. To. Sarkin ƙarya, sarkin ƙarya. Akwai ƙarya. Ƙarya kuma? Mana. Kuɗi gare ka? What? To ni dai a bar wannan magana. Ya kilishin? Na buji mun shanu ne. A kai da Allah. Allah. To da Allah ga wata 50 kwananta 3 aljuna ka ganta nan. To ka ko? Na ba na banka naira 100 ko? A'a ni dan Allah a bar wannan magana. Kilishi ne na zo wucewa na gani kuma miyo na ya dinke. Kuma sai na zo a bani. Har da bai tsike ba. Ya zama te kuma miyan naka. Gaskiya ba zan sai da maka ba. Na 50 ba buji mun shanu. Gaskiya ba zan baka ba. A'a dan Allah haba. Kai hakuri kawai. A'a. Ya ga abu kuma wallahi miyo na ya dinke dan Allah. Yau fa ka san naman menene? Na menene? Naman babban shanu ne. Sai kama. Barka da zuwa. Alhamdulillah. A ba mu ki. To. A'a, amma bayan Allah kun san na riga ku sai an sallame ni. Ka riga mu ka tsaya surutu tun zan kafin mu zo mu yana kai. Rabu da shi. Ba na ce ka bana 1000 ba tun azu kuma me kada yi baka sallame ni ba har suka zo. To. Ya guri yan kawo shi na 1000. Kawo 1000. Kawo 1000. Da Allah to yanzu abin da za a yi kadan fara yanko min kadan ka gane in na fara tabawa sai ka ci gaba da sallaman su daga baya. Idan mutum na masu yi ba Allah tsine mun albarka. Saboda na zo siyan kilishi. To ba na 50 kilo siya ba. Na 50 kilo siya. Ai haka suke yan ƙarya a sa nyamutsatsen kaya da an gayan mata shi kenan. An tona. Haka suke. Yanzu kai abin da zamu yi da kai kenan. Kan maka. Na fata siyan kilishi. Shi kenan. In kada Allah sa ka siya. An ji kunya. Za a yanka muku? Na 500 ko? Amma ka dan fara bamu, dan fara testing. To. A jaraba. Kai, kilishin kanna akwai daɗi wallahi. Mugun daɗi ma kuwa. Wallahi akwai daɗi. Sai ba wanda ya kani ya kilishi. Gobe ma za mu siya nan za mu dawo. Na sani. Nan za mu da har tallan ma wurin kilishin ka za mu. Saboda Allah. Alhamdulillah. Allah ƙaro kwastomomi ko? Da yawa. To sai an jima ko? Eh. Da ma ka karɓi 50 ɗin shi da ya fi maka aiki. Da ba siya za ku yi ba? Rurin waki. What?